Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallah wa ta'ala, alherin Allah ya gaida ku. Tun daga farkon nomba, tsakiyar nomba har zuwa ƙarshen nomba, da fatan dukkanin 'yan uwa masoya suna halin lafiya kamar yadda mu ma muke cikin halin lafiya cikin aminci. Allah ya sa haka, amin. Alhamdulillah 'yan uwa, muna masu neman afuwar ku duba da mun ɗauko karatuttuka na surruka na yasin da muke ta baku, wadda ba dai alkawari muka yi ba, amma alhamdulillah Allah ya sani mun ƙudurta niyya. Za mu kawo muku surruka na yasin kala daban-daban, wato guda 50 daidai insha Allahu. Kuma haka muna so za mu kawo surruka na fatiha, sirrin fatiha shi ma kala daban-daban guda 50. Za mu kawo sirrin ayatul kursiyu shi ma kala daban-daban guda 50. Sannan za mu kawo sirrin dala'ilul hairati, shi ma za mu kawo sirrin salatai na shugaba kamilul zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin dala'ilul hairati, shi ma kala daban-daban guda 50. Mun samu surruka kwaya 40 kenan. To daga nan kuma wato kaga mun ba da sirrin wato ruhin ƙur'ani shine ayatul kursiyu. Mun ba da sirrin ainihin jikin ƙur'ani, wato shine suratul fatihatul kitabi. Mun ba da kuma sirrin zuciyan ƙur'ani shine suratul yasin. To kuma za mu ba da sirrin dalailul hairati. To cikon na biyar din, wato za mu ba da sirrin jawharatul kamali namu na 'yan gida kenan, shi ma za mu ba da fa'idanta daban-daban guda 50. shine an samu surruka kwaya 250. to insha Allah a iya lissafin da na yi, in har Allah ya yarda ya amince ba mu iko da dama muka ba da wannan surruka kwaya 250, to gaskiya zai mutukar wahala a dai mu nan dai Najeriya dai ka hadarto wata bukata ta haka dai ta nan duniya dai baka samu sirrin ta a cikin wannan surruka kwaya 250 din ba. Duk da muna da niyyar in mun kare ma za mu kawo sirrin sunayen Allah kwaya 100 ba ɗayan nan, kowane sirri kowane sunan Allah za mu ba da fa'idar shi koda guda ɗaya ne, amma shi wannan daga baya ne zai biyo bayan insha Allah. To alhamdulillah yanzu dai surrukan da muke kawa na yasin, ina tunanin mun dan fara nisa, don akalla mun kawo yasin yanzu ta kai 10 ina ga. Ko abubuwa ne sai a hankali, uzurruka sun gulloli abubuwa duk gashi nan dai ba abin da za mu ce sai dai godiya. To ku yi ta haƙuri da yadda al'amarin yake tafiya, shi yasa kullum muke ce muku ku ringa mana addu'a. Wannan addu'ar ta ku ta ringa taimakon mu. Wannan ayyuka da muke na alheri wallahi wasu ba sa so, su ba za su fito su yi ba, kuma wani ya fito yana yi kuma ba sa so, kuma suna bakin ciki, suna kyashi, suna hasada. A zauna dai kar ai abun alheri, ai bai yi ba ai. Saboda haka abin yake yanzu. In ka ce za ka fito aikin alheri sai ka samu wani na so wani baya so. To haka kuma aikin banzan ma kake yi, sai ka samu wanda suke so kuma sai ka samu wanda kuma ba. To haka abin yake, ba abin da zai maganin abin illa ka tsaya da dafa'i. Shi yasa yanzu ma sirrin da zan baku sirrin dafa'i din ne. Yauwa sirrin yasin ne mai sulke. Sirrin yasin mai sulke. Duk mutumin da ko da baka da ma gwagwarmaya da makiya ko gwagwarmaya da abokan gaba, wannan ba matsala bane. In Allah baka iko da dama zaka iya zama kai wannan sirrin domin ka ƙara samun ƙabuli, ka ƙara samun kuwa, ka ƙara samun ƙarfi, ka ƙara samun garkuwa a hadaran Allah. Ka zama bijimi malam, ya zamo ba ƙananan mutane bane za su iya karo da kai su ka da kai. To alhamdulillahi tabarakallah wa ta'ala, dafa'i manyan bayan Allah sun yi magana da yawa akan cewar a nemi dafa'i. Wallahi malammu Shehu Aliyu Sise, babban hadimin namu na sahibul faida, shehu ya taba ba mu kisan shi, yana cewa in har za a ambaci sunanka a rana sau 3, yau ka hau kujerar da halittun Allah mutane 3 za su iya cewa wane ko da alheri za su faɗa kanka. Sai dai Aliyu Sise ya ce to wallahi baka ga ta bacci ba. Ai mutum kayan Allah ne.
ai inda ka san muƙamin mutum da matsayin mutum da martabar mutum kuma ko da ba musulmi ba, in ka san muƙamin shi da matsayin shi da martabarsa, yau duk da irin wannan muƙamin nashin kai har ka kai ya rike ka a bakin shi yana ambatan ka, ai rigi ai kai ma ba karamin muƙami ka hau ba, to baka ga ta bacci ba. Maulana mu shehu Muhammadu Gibrima zulma arifi, shehu mu yana giya mana, shehu Gibrima yana daga cikin bayan Allahn da ake kaddara su a zamanin su babu wanda ya kai shi dafa'i. Yana daga cikin bayan Allahn da ake kaddara shi a zamanin sa babu wanda ya kai shi dafa'i, wanda na ce ya fi shi. To amma duk da irin wannan lumana da hararan Allah ta yi wa Maulana Shehu Gibrima na zunzurutun samun dafa'i, amma sai da ya bayanin inda zai rage saura awa ɗaya ba duniya, wani ɗan uwa zai ce shehu ga wannan sirrin dafa'i ne, in kai Allah zai ƙara maka kuwa, ya ƙara maka ƙarfi, ya ƙara maka tsari. Ya ce wallahi kafin wannan awa ɗayan ta zai ja wannan sirrin, saboda in mutuwa ta zo a ɗauki ran shi da sauƙi. La ilaha illallah. Rigi yanzu dan Allah dan annabi wannan maganar kowa ba sai dai ya fahimce ta iya gwargwadon ma'arifarsa ba. Ba kowa sai dai ya fahimci wannan maganar iya gwargwadon ma'arifarsa ba. Saboda haka yan uwa a tsaya a yi dafa'i, a tsaya a yi dafa'i. To kuma yanzu sai ku auna kuma ku ga mu yanzu a rana so nawa halittu suke ambatan sunan mu. Can gashi an ce in har za a ambaci sunanka so 3 a rana, to maganan wai ka kwanta kai bacci babu. In dare za ka zo ne kai ta istighfari ko kai ta salati ko kai ta hailala ko kuma kai ta karanta wani sunan Allah ko kuma kai ta karatun alqur'ani har gari ya waye da niyyar Allah ya tsare ka daga bakircin mutane. To amma mu yau mutane dubbai nawa ne suke ambatan sunan mu, kuma gashi mu kwanta mai baccin. Dai kawai imani da soyayyar mu da shugaba ta mana dafa'i, saboda haka kuma dole tashi in taimake ka. To shi yasa kuka ga wato duk mutumin da hadarin Allah ta lamunce masa yake dafa'i, to yakan samun saukin abubuwa, koda da makiyan, koda da sharrin makiya, koda da makircin su din, sai ku ga Allah yana tsarewa, yana karewa, yana. Amma in kai sakaka babu dafa'in, to nan ne za ga matsaloli za su yi maka yawa, saboda wancan ya cillo nukiliyan shi, wancan ya cillo wannan nashi, to sai abubuwa duk ya gurguje maka harkokinka, ka rasa gaba, ka rasa ba, ka rasa jin daɗin al'amuranka. Su haka yan uwa ga sirrin yasin nan mai sulke, duk mutumin da hadaran Allah ta sa ya karo da wannan sirri namu, to zai iya yi, in zai iya, in ba zai iya ba kuma ya bada ai masa. Hadaran Allah za ta ƙara mishi dafa'i, za ta ƙara mishi garkuwa, za ta yi masa ƙabuli, za ta ƙara masa ƙarfi, za ta yi masa hijabi daga maƙiyansa insha Allah tabarakallahu ta'ala. Yasin ce ake karanta ta kafa 3, babu wani wahala. Yasin wannan dai tamu kawwa, ko da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare za ka iya wannan aiki, amma ba kamar ka daure ka yi shi da daddare bayan sallan isha'i. Ka yi alwalanka, ka karanta istighfarinka 33, salatinka ga shugaba kamilin zati 33, la ilaha illallahu 33. Yawwa sai ka ɗaura niyya, Allah na yi niyyan gabatar da wannan aiki da niyyar yi wa kaina dafa'i. Allah ka yi daka amince albarkar ɗan gata sayyidina rasulullahi. Allah ka mun kabuli, Allah ka mun garkuwa, Allah ka ƙara mun tsari. Ban nufi kowa da sharri ba, Allah ka sani, amma duk wanda ya nufe ni to Allah ta ƙare a kan shi. Shikenan sai karanta yasin naka kafa 1, kwandala yasin alqur'anul hakim innaka laminal mursalin har zuwa ƙarshe. Kana kaiwa ƙarshe fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To shikenan sai ka tsaya, sai ka yada zango, sai karanta wa'annan ismai din kamar yanda wato zan karanta muku. Za a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 1350. Za a karanta la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 1111. Za a karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kafa 1111. Ina fatan. Sannan za a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina wato kafa 1111. Za a karanta wurin alladifu kafa 1161. in kai wannan to shikenan sai kuma ka sake kawo yasin naka kafa na biyu. In ka kawo kafa na biyu to sai ka sake hada zango, sai karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 1350, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 1111, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 1111, sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina
shi ma kafa 1111, sai al-latifu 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 1161. to wannan kai wannan sai ka sake kuma kawo yasin kafa ta uku, ka sake maimaita wannan ismai, shikenan sai ka karanta istighfarin ka 33, salatun ka ga shugaba kamilul zati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 33, la ilaha illallah 33, sai ka daga hannunka sai ka yi addu'a da niyyar hadaran Allah taimaka garkuwa taimaka dafa'i zahirinka da baɗininka, shikenan ka shafa ka kwanta kai baccinka. to in kana da lafiyar da zaka iya wannan aikin kai shi tsawon kwana 7, in baka da lafiya zaka yi kwana 7 to kai kwana 5, in babu hali kai kwana 3, ya danganta ga himmarka da ƙarfin yadda kake son halin Allah maka dafa in. amma wallahi tallahi wannan sirrin mu dai mun yi, kuma ba muna alfaharin mun samu dafa'i ba, amma dai ku shaida ne. alhamdulillah yau ina neman shekara 8 da wata 9 ko shekara 9 dai ina ga babu wata 3 yanzu nake nema a harkar social media, alhamdulillah, kuma ku shaida ne. duk wadda muka taso da su a wancan lokacin a yanzu babu su a social media, kuma daga lokacin da hadaran Allah ta fara mana haske, ta fara mana abubuwa, wato makiya din aka taso tun shekara 5 zuwa yanzu ake kokarin a ga an ruguje Sayyidi Rufa'iola, an shafe shi a harkar media, an daina jin shi gabaki daya. to amma gashi yau duk abin da muke nema a hadaran Allah, Allah ya mana albarkashi Abul Fati. a yanzu haka in ka cire abu biyu ba da wani sabon abu ko da nake bukatan Allah ya min shi a rayuwata, ban san gaba ba. abu biyu da ya rage min shine in samu in aure, in samu ziyarar shugaban halitta annabi Muhammadu. kana cire wannan bukatu biyun har a yanzu ban da wata bukata sabuwa kuma da nake bukatan Allah mun, ban san gaba ba. amma duk abin da nake da muradi ko nake da bukata, alhamdulillah, abubuwa 12 Allah mun 10 nan gaba daya a nan duniya dai nan muradin duniya dai Allah ya mana, yanzu kuma sai dai lahiran ma kuwa tunda Allah ya mana arziki da wayannan bayin Allah da muke son su muke kaunar su, mun san insha Allah tabarakallahu ta'ala lahiran ma za ta yi kyau, inda Allah mana arzikin soyayyar shugaban halitta kamilul zati ga kuma iyalan gidansa, duk muna son su muna kaunar su, ga kuma waliya duk muna son su muna kaunar su. saboda haka alhamdulillah, kuma ko ba kuma da dafa'in, wanda inda ba dafa'in hare-haren da ake kawa da baman da ake cillowa, wallahi da yayi bambin din mu, da babu mu. amma wallahi tallahi ba mu ma san ma suna yi ma makiyan namu, wallahi ba mu ma san suna yi ba. alhamdulillah, ba ma ta su muke ma gaba ɗaya, mu da masoyan da makiyan duk ba ma ta su muke ba yanzu. muradin mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shehu Tijjani, shehu Ibrahim. saboda haka yan uwa gashi nan sirrin yasin ne mai sulke, kafa 3 ake karantawa, amma duk inda aka dira kafa 1 ga karance-karancen da ake yi nan. wannan aikin ana yin shi kwana 3, kwana 5, kwana 7, ya danganci karfin himmarka. in ka gama ya danganci karfin rufin asirinka, inda hali a wannan aikin ka gama kai sadakar rago lafiyayye mai kyau, in babu hali kai sadakan tinkiya, in babu hali kai sadakan a dan taure, in babu hali kai sadakan akuya, in babu hali kai sadakan kaji guda 3 jajaye masu kyau shekararru, in babu hali kai sadakan kaji guda 2 shekararru, in babu hali kai sadakan koda zakara kwaya 1 da shekararre guda 1. wannan kan dole, in har ma baka da karfin da zaka zub da jini, to wannan aiki ba naka bane, sai ka hakura kai wani, amma dole koda zakara 1 ne za a samu a zub da jini. to kun ji yadda wannan aiki yake, mun ba ku bisa sharadi guda 2. sharadi na farko, duk wanda ya ji wannan sirrin kuma yake so yi wa kanshi ko kuma yi wa wani nashi, to zai karanta Fatiha 1, qul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga kamilul zati annabi Muhammadu. wannan ya biya sadakin wannan sirrin a hadiya ga shugaban halitta kenan. sannan sharadi na 2, mu da muka bada wannan sirrin za a karanta mana Fatiha kafa 3, qul huwallahu kafa 3 da niyyar hadiya gare mu, hadaran Allah ta kara mana dafa'i da jalabi. kun karba to mun ba ku saboda shugaba jagaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na kuma soyinku a Sayyidi Rufa'iola Najeriya, almajir malam Muhammadu Majir Maiduguri.